Sirrin bayyana da buya da kai zana ɗeba kewa sai da labariya. A farko na sanya sarkin sarakai da bai da farko, buwaye saman misalai da yayi rahama da narko, ni kai na kawaro da fatan ka bani karko, ka kare ni ya sare ni aikin da yau na ɗauko. Al'adaya kai ne kawai cikakke, suna mai kama da siffar jikina ka ne sakake, kowaye ya barka tilas ne sai ya zama rikake, ka kare ni wanzuwa a cikinka in zamo da kake. So da ƙauna ya zahiri da buya, ga farkon ka ga bisani, buwayar ka ta buwaya, a ya awwalin gabanin Adamu san ka ne wilaya, da so ɗaya ke biyar ka ya mai kawar da ƙarya. Ma'aika da kaya ka ba su ƙarfi, da kai duka suka yarda nubuwar su taka tafi, gudansu idan ya isa ke ka a bar shi kiran ka yafi, da su ne da kalikinka da kai za a samu sauƙi. Cikin halitta da kai kauni ke ta karko, saman dukkanin samanni cikin san kasa na farko, ka mini izini da kanka ka ɗance da ni na ɗauko, cikin san ka ya sare min da kai zana sauke kaya. Cikin ransa bai tuno ba, ina mai faɗa da aiki biyayyarsa ba ta kai ba, ina wanda zai ibada idan ba ya sare ba, ina mai faɗa ya furtun faruwar ƙidaya. Annabi sagiran idan ya bi ka sai ya zama kabiran, a sallah da an cire ka sai ta zama da'ifan, mutuna kalmatin shahada da annabi ta zama sadidan, yana yin ta rabu shi ma Allah na ta yin ta tasa. Da ɗai babu mai tuno shi sai yana aran shi, da ɗai babu mai faɗar shi, shi kawai a bar shi, azimin shi'unin shi ne faruwar jikin shi, wafatin shi ke isharar
faruwar isar shi annabi. Hayatin sana da khairi haka na wafati a rayuwar halitta a rabon sabati ka kare ni so da bunka na yi tare baiti ka ɗauken gani na kaina dan sayyada Khadija sayyidal bariya. Annabi na rantse da rayuwarka na fi son kamari akan dukkanin halitta har da wanga ruhi na yi bara a raina cikin ruhul arwahi sirrin cikin subahi sayyidul bariya. Sirrin bayyana da ɓuya da kai zana ɗeba kewa sai